ina ruki daga fatuwa wallahi daga gani daga akwai inda za ku ai ba inda ya damu da ya hige wajen ki wallahi kun yi bala'i ai ruki barin gaya miki shi kansa kyan gidan ya tarar ai mu ne masu kyan kwarai kuwa magana ce muka zo da ita dama baban mu ne ce lalle inda muke mu nemo da za mu aura kuma mu kawo ki ne muka ce to ai dole mu yi za mu nemo ruki dan Allah amma da Allah ruki karki damu da Allah kake samu damuwa kina ganin ba komai zamu iya zuwa ki mu je mu nuna wa baban namu ku zamu iya zuwa mu nuna baban namu ke zuwa mu je ya ganki yawa ba damuwa ba komai mu kada kuke damuwa mu ban mu da matsala da mahaifan mu ya za ki ga ko da wai muna walwala muna cika muna wannan kina ganin mu kin san ba bakin yaya gare mu gaskiya na ga alama mu je la barkin maci zumanan ya kane ba sai kashe ba soyayya ruwan zuma ce in ka sha ka ba masoyi la mu je hakan nan kyale wannan shi wawa kai ne ba ka sani ba ni take so tun da yaushe sai dai a dan hada mu ni da ruki masoyiyata ruki ni ba na mai Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To alhamdulillah. Da haka ake. Ruki, ko mana ruki? Nan kamar fa gidanku ne, nan gidan surukan. Na gidanku ne. Yawa. Ki wani tada hankalin ki ruki. Ina ne? Wace ce wannan ita ce? Masoyiyar ta muke nan baba. Ita ce rukin da ita ce wadda za mu aura. Yanzu ku yanzu wannan nunar ranar wannan ita ce rukin dan kuna mahaukata ku rasa wacce za ku ɗibo sai wannan barbadar an san fatas kuma an san yarwa kan nan ku ta dakata malam dalla malam kakka ga ya min ba daɗi ki kwantar da hankalinki nan kamar gidanku ne yawa baba fa yanzu fa duk garin nan fa ita kawai ake magana fa duk garin nan fa yanzu ita kun kawo ni gidanku ne dama a simin mutunci a hankali yanayin baban namu ne karki damu ba wannan baban samari na ne ba wallahi da sai na take wannan la ilaha illallah sannu malam la ilaha illallah wala ai rashin mutunci da ki zo har gida ki taka mun miji haka ake yi haka ruki haka kada na fara yi wa mutane shiru marasa kunya fitsararru wannan fitsararriyar yarinya za ku dauko kawo ki zo ki taka mun kafan miji a ciki haka ta malama wallahi ba dan ke surka ta ce ba ko wallahi da sai na wanwanke ki da mari wayo Allah ku dama kun kawo ni gidanku ne dan a ci mun mutunci amma ba mu komai za mu haɗu da ku Ruki ku bi ta ga hukuman ku gaskiya ku bi ta gaskiya ku kyauta gaskiya ku yi mana adalci ba kun zuban mana da mutunci wallahi ku kawo yarinya gaishe ni ma fa da za ta yi da ta dafa kafada ta malam baba falal ya dora ni ba dole falal ya dawo ba Assalamu alaikum. Malamai barkanmu da yamma. Ya yau? Ya rayuwa? Ya hakurin zaman duniya? Allah ya ba mu shigewa lafiya. Wallahi an baka da da Allah bismillah muna. Lafiya kalau wallahi. Lafiya kalau. Insha Allah Allah lafiya kalau. Barkanmu da ina gajiya. Ya gida ya himma ya kokari. lafiya lau lafiya lau Mal lafiya kalau. To mu nan ka gani dai muhan nan karkaran ne. To shi duk rayuwa kai ganin ta ya kamata mutane su fuskanci Allah. Allah shi ɗaya ne. Aure ne za a yi da wata yarinya yar yayanmu. Ka san ba a cin gari sai da ɗan gari. To za a aurar da yarinya ne yar wanmu. Shi kuma aka ce to Allah mu zo mu binciki ina asalin suke to shi muka ce bari mu zo mu binciki. Malam lafiya ka samu hannu a ji? Me ya kai hannun ka da farfadiyar hannu? Ya zo abin nan farfadiya ce ta hannu. Kai mun ƙarya mana malam. Dama barayi ne ku? Malam kar kai saurin shi. Me ya kai hannunka aljihuna? Kana jina? Kawa Allah. Kawa Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yadda muke mu kaɗai kar na baya su ka yi haƙuri don girman Allah. Kuma malam da girman ku
da shiga ta kamala irin ta ku dinga sa mutum dan wanda ina zuwa saboda ba kyau ana sallah mutum zo tukuni ba kyau tsallaka sallah shi yasa na sa masa sutura malam na wani al'ada da kuka dauka da daidai ce duk mutumin da ya suturta sutura Allah zai suturta ki haka ne amma me yasa kuka dau wannan sana'a Allah na ji daɗi da kai mun wannan tambayar zan baka amsa ne malam shin yanzu wannan daidai ne malam malam kana ji na da bannan mota da ciwon kai da ciwon ciki duk kaddara ce zuwa take wa dan adam kuma wannan da kake gani ta riga ta bi jinin sa mu muna addu'a Allah ya daina ta bi jinin ku ko ta bi jinin shi ba tare na ganku ba kai ta bi jini na ni ta bi jinin mu dai kawai hakuri malam saurare ni kaji abinda nake so da kai a rayuwa ka gani wannan rayuwar wudu sun fara unci saurara ina ga maka sai ka ci wani mai farfadiya ko mai aljanu ai saboda na nema ka tona mana asiri ne shine inda na so in tona muku asirin ihu zan kowa ji shi yasa na tsaye da ku ina ga muku Allah da manzansa ko ba Allah gode malam abinda nake so ne wallahi ku ji tsoron Allah ana rayuwar nawa take malam hada za ku dau wannan sana'a dora wa kanku gaskiya na sake ganin ku ko anan area kuna irin wannan abu to wallahi sai na nuna al'umma kuma sai na hada ku da mun gode malam ko bace mu shi a hannuna ko fice nuna hannun sai da nace mu bar maganar anko din nan ba maganar anko banza da su da shira ta kamala wannan abu ya ban mamaki duk abin da mutum yake in ya duba Allah sai ya ga mutum ya tsira ya dace Allah ka dacar da mu amin to daga na fa mamakin dan matan nan da ya rike mu hannu taraf to tsaya ka ji in gaya ma gaskiya zan gaya ma tsakanina da Allah nasihar mutumin nan fa ta sa zuciyata ta samu risalama imani ya zo min duk abin da kake aka ce ma Allah aka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka ki ji ka ki gani wallahi ba za ka yi nasara ba duniya da lahira ka fahimce ni yawwa to kai yanzu da kake ce mu bar sana'an nan me dami duk mutumin da ya dogara da Allah Allah ya isar ma ka san duka duniya haka take wani inda ka je sai ka samu masoyi da maki duk inda kake rayuwarka kake yawo sai ka samu wani yana ƙaunarka yana sanya jaka a jiki wani kuma baya son ka kuma duk mai ganin wani a banza shine banza mu nemi dacewa rayuwa ka ga baka damu da mutum ma damu da rayuwa ya zakai kuma ba shi yake baka ba Allah ne yake baka ya zakai in ba dan haka ba Muhammad zo mu rinka wannan dan halin ina ai ka rike Allah da manzansa sai ka fi karfin kowa yanzu me amfanin sata mutum ke sha wahalar sa isha guminsa ka biyo dare ka bi rana ka dauke masa kuma wai ka ce wai ka je wai ka ci da iyalinka haran ka manta wa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun Allahu akbar ko wa'azi zamu koma ne wa'azi wa'azi kafin a miko mana sadaka awa nawa zamu kaga da sai mu fara a'udhu billahi da masu caca a'udhu billahi da masu shan giya a'udhu billahi da masu kaɗe-kaɗe wanda ba yaban annabi suke yi ba a'udhu billahi da masu bige-bige wanda ba addini suke buga ba a'udhu billahi da mata masu shigar banza a'udhu billahi da maza da mata wanda suke shafe-shafe ha kawai dan jikinsu ibari a'udhu billahi ba su daina ba duk sun ki Allah zaka zama a ramar karfi da yaji sai dai mun kuskure wani wajen duka za mu Warin me nake ji? Uwar gida kin dawo? A waje na ne wallahi. Wallahi daga nan ne. Kin san da yake bayan fitarki. To shine ina so zan dan tashi in je ban daki. Bayan gida ya kama ni. Shine kawai da na kukuta na zame. Sai na sauke shi iya daga nan fani. Ka wallahi ne dan bayan gari. Yau kanzu kana jira in zo in wanke maka. Ki gyara min ba? Kato da kai ba karamin yaro ba kai kashi in zo in wanke kashin garjejen kato irin ka. Ni ne garjejen kato? Kai ne garjejen katon. Kina wasa da aure fa. Ina gaya miki kina wasa da aure fa. Ki daina wannan fa. Ha? Amma Hadiza baki da imani kuma baki da tausayi. Ai ko ba auren ki nake ba ya kamata a ce ki tausaya mun ki zo ki gyara mun ko kuma ballanta na ma auren ki nake yi
halin da kake gani kake ciki a yanzu wasu suna can a ciki abinda ka shuka kake girbewa saboda haka kake mayar da kareyar wasu sabuwa bayan ta warke suke shan wahala kai ma haka yanzu kake gani au kina so ki ce ramuwar gayya kike ita to amma da abin da nake yi saboda ke nake yi a ba ni saboda ni kake yi ba billahi saboda ke ne saboda ka tara kuɗi kake yi ni ba saboda ni kake yi ba da na tara ba na kawo kanka kake tara ai nace miki da na tara kuɗin da na ɗebo kuɗin da abin da na wawurowa nake ke nake kawo kanka kake tarawa to ni dai ba magana na nema ba ki yi wa Allah ki duba girman manzan Allah ki zo ki dan Allah ki ga ruwa nan ki daga nan zan karkace ki rinka kwara min dan Allah ki zo ki gyara min dan Allah wallahi ba zan iya ba sai dai in je in kira ƴan uwanka su su gyara ka amma wallahi ni ba zan iya ba kudaje sun fara baibaye ni da Allah sun fara kawo min hari kudaje kana ƙarin dan Allah ki zo ki gyara ni kai ka jawo su kudajen saboda haka wallahi ba zan iya ba sai dai in je in kira ƴan uwanka su zo su gyara ka kaga za ta nuna ƴan uwana ne kashi a wando bar gida ba ka bukatar na ƴan uwan naka in shiga in kwanta ne a'a ina bukata to je ki